kenan hi mutum ba iko ki fita he an takura mi an mutane san girman babba san girman wai mai gari ne aku wai yana son auren yarinyar tsofai tsofai da shi ya kai ka tsufa malam ni da ka je ka tissa ubana a gaba yazo daura min aure da kai malam sanin kanka ai ka san yarinya ce wai nan yaran da suka wuce na garin nan ne kuwa aure ya kama ni gari ma hukaci na ka kama kankar da mai gari gara ma in ci shinka mai fira kawai kaya za a ci da kuciya ta a ci wai za a hada ni da mai gari yana yawo kadau kadau kamar iska ta dauke ni ga hukuncin goran bala in sokoto mace ba allura cikin ruwa ce ni dai gaskiya ina ganin ban yi hakura da kawai shin ni za ka gwada ma allura cikin ruwa ce allura nawa ne sama cikin ruwa na dogo gun waye kawo ka wani kofar gidan wallahi ranka ya dade rabi ne rabi ne nan ina gona ce in raka shi wurin bin ba sa ai you must try but that is good to go dahi.